Ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa. Me sana'a? Ya dai? Oke, ya maganar mu? Ba, na ji ka shiru. Oke. Ina jiran ka. Mece ce matsalar ka? A kira dillalai, a kira shaidu, a yi rubutu. Kamar ya? Su ɗebi kuɗi na zunzurutu, madarar kuɗi, su caska min su, ka cire naka in cire na. A'a, ni ba da ni za a yi wannan harkar. Ni kuma magana sai da masallacin nan ba janyewa zan yi ba. Kai, ni ka sa wanda kake gaya maganar nan kuwa? A zagen ko a ce ina da hankali, ko a so ni, ko kar a so ni. Oke, Alhaji, ya kamata a yi wanda zai. Ni a tunani na dai a kai shi wajen Ina kuma? Gidan mahaukata mana. Ubanwa. Kai, ni ka sa wanda kake gaya maganar nan kuwa? Ni na sani. Oke. Amma ni kawai kalan mutum ne. Take na ne, kowa ya so ni ya so banza, in ka ƙi ni ka ƙi ubanka. muna tausaya maka. Gaskiya kai abin tausayi. Never pose like you understand? Me kake nufi da wannan magana? Ko yau giwa ta faɗi ta mutu, ta fi ƙarfin kiyashi ija gawarta. Oke, Hajiya, yanzu menene abun yi? Yanzu kai saboda Allah menene za ka faɗa kuma? Kawai ku kai shi gurin yan kwamiti. Shi kenan ma. Wallahi kun tsokano mahaukacin.